burinsa. Yakan ce, zan sayar da komai da komai da ake saidawa a ƙasar nan. Amma kowa a Obuju yakan ce Kofi sarkin buri ne kawai, baya kuma da ko anini, sai su kwashe masa da dariya. Wata wayewar gari yayin da Kofi ke taimakawa mahaifiyarsa a kasuwa, sai lura da wani abu mai ban sha'awa. 'Yan kasuwa suna ta kururuwa suna yin ciniki, har ma suna rawa don jan hankalin abokan cinikayya wato kwastomomi. Wani mai sayar da tumatir mai ƙiba yana rera waƙoƙi, yana cewa, sayi ɗaya ka samu ɗaya kyauta, ka faranta wa miyar karai. Wani kuma mai barkono yana rawa yana cewa, barkono mai zafi mai daɗi zai sa ka zubar da hawayen farin ciki. Kofi ya ji sha'awa. Mama, in ji shi, ina so in zama ɗan kasuwa, zan sayar da kaya mafi kyau. Sunana ni Kofi zai yaɗu daga Kumasi zuwa Lagos.